Fere na ina gaya miki Zainab. Na biyo hanya na ji wannan shegen saurayin. Usman yana wani kai kai na ce kai ni fa ba kai bane ke ce ni. Ya yake kana abin da yake ya miki ne kika gyale shi. Abin da yake ce mun ke nan. Ai wallahi wallahi ni ne sai na ga abin da ya daure mishi gindi. Wallahi abin da na shiga uku. Nai dariya ha ha na ce kai ni fa karka fara ce mun kai ni ke ce. To wallahi wannan ya miciri ta zani da aljihu. Ha ha ha. Yes. Awaje ila an ki suka daura aurena da ke san sha in zo in zauna da ke kuma wadanda ni fa ba kato bane suwa ya garbi ko washa shake ko kato za ka ce ne ka ce katuwa kai yar uwa da ka taki yar uwa yar uwa da ka taki wallahi ka saka ce mun da kato sai mun kwashi an kallo da yinda kai anan gurin banka uban da yake sai ce mun da kato ina jin shi ina wallahi harira yau ya kanta kunga wallahi ashe kin ka mun karata haka gardawa ai ina ne fa to ai shage da abu ba don jo wajen mu kai san ta su ba wannan wulakan shi ne ai wannan wulakan